Alaikum jama'a barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan bidiyo. Okay, a yau ma mun ƙara an tambaye muku da wata hanyar da zaka yi investment ka samu kuɗi. In aka ce investment zaka sa kuɗi, kana samu kana cire kuɗin ka daily kamar kullun kenan kana cire kuɗi. Okay, da farko zamu aje muku shi link din wannan website in a description ta inda zaka zo ka danna shi kamar haka. Okay, zaka zo ka tabbata inda aka sa create new account. Aha, to sai ka zo nan ka sa number wayar ka for instance. Misali ka sa number wayar ka to zaka zo ka sa password sai ka ƙara maimaita wannan shi password din da ka sa to sai ka zo ka danna inda ka sa enter ka ce wato verification code yin zaka zo ka sa misali kun ga sun sa mana GR6 I mean is QOA to zamu tantance bayan mun danna to yanzu misali ka zo ka sa haka to kamar yadda ku sani da kullum muna ƙara faɗa muku shi wannan duk sanda kai refresh yana canzuwa duk sanda kai refresh yana canzuwa wato barki. Okay, after that ko sai ka danna register kamar yadda kake gani gashi nan mun yi register daman kana yi register za su baka bonus naira 300 to abinda zaka yi shine zaka zo kaga packages din su wani kala ne ga event product ga conventional product ga nan kuma balance product to zaka zo kaga cewa nawa ne abinda zaka samu kullum in ka siya mashin din sannan. Okay, to yadda abin yake shine misali a ce za mu siya wannan mashin wanda aka sa misali wanda aka sa 5,000 din nan na farkon nan kenan wanda event product to sai mu danna limit kamar haka to so zai kawo mana nan sai mu danna buy to already za ku ga cewa yanzu bamu da kuɗi kuɗin mu bai kai 5,000 ba ta yanda za a ce za a kai mu page da za mu je wato mai recharging to in ka zo recharging by my advice kai recharging daga bank one din nan wato payment gateway na ɗaya saboda I think it's so better saboda ya fi urgent a sako maka kuɗi to kuma sannan first recharging first deposit that's back a bonus na 200 to abinda za ka yi shine bayan ka yaga kawai sai ka danna recharge to daga sun ce in order to avoid recharge failure please recharge the same account you enter kasa account din amount din da kasa shi zaka tura kamar yanzu misali da muka sa na 5,000 to 5,000 daidai zamu tura kar mu ƙara kar mu rage saboda failure kamar yadda ku sani dai wannan hanyar mun saba yin ta platforms da yawa ba sai mun sha wani wahala ba kawai za ku kafa account number ne ka dai description ka kafa upload screenshot ka je ka dau screenshot din payment din da kai nan kuma ka zo ka sa sender's name misali nan sai ka zo ka sa wato wancan abun kawai sai ka danna submit kana submit in ka dawo za ka ga cewa kuɗi ya shigo to yanzu bara mu je mu sa kuɗi mu ga normal ne zai shigo okay kamar yadda kuke gani gashi nan mun sa naira 5,000 ya koma 5,300 to yanzu misali a ce muna so mu siya product ina sanar na 5,000 to normally kun sani ko muna dannawa za mu siya inda cewa za ka zo ka ga misali da ka danna under conventional product to za mu taɓa za ku ga cewa mun sa 5,000 daily income ɗin mu shi ne naira 300 wanda zai mana kwana 100 kullum yana kawo naira 300 to anyway duk da cewa ba zai kai kwana 100 ba to amma tun da dai sabon platform ne za ka iya shiga ka san inda za ka samu okay za ka zo ka dudduba dai duka abubuwan nan da suka shafi nan to yanzu misali sai mu dawo under me to sai ka zo nan inda aka sa add bank card wato in za ka withdraw kenan sai ka zo nan misali access bar to za mu canza misali for instance a ce mun sa kuda bank to sunan da yake kan kuda bank sunan da yake kan account din da za ka sa kenan a gurin to yanzu misali mun sa wannan shine suna to na ƙasa kuma za ka zo ka sa account number misali mun sa account number to sai ka danna confirm submission to za ka san cewa successfully bound bank card normal to sai ka fito misali ka fito to za ka zo nan inda aka sa withdrawal record so in ka withdraw kenan za ka zo withdrawal record ka ga cewa ka yi ko ba kai ba to yanzu misali mun dawo home muna so mu withdraw za ka inda aka sa withdraw kawai sai ka zo ka danna shi sai misali za mu sa 5,300 nan duka misali sai mu danna confirm submission to za ku sun ce you have placed your request for withdrawal under review please wait a few seconds
to yanzu kafin wayannan seconds din su yi to za mu nuna muku cewa inda ake kofar para link za ka zo nan inda aka sa mi misali kamar haka to sai ka zo inda aka sa exclusive invitation link sai ka taba shi to inda zai ba ku gashi nan invitation link ɗinka wanda referral code ɗinka shine 149 nawa kenan shine 149 sannan duk mutum ɗaya da ka gayyata za su baka naira 300 misali mun da on that team zaka zo kaga cewa an kaga yaci mutum za su baka 300 to inda kaka yaji mutum biyar suka sa kuɗi to za su zo su baka misali za su canza ka daga bada 300 ya koma 500 kaba yanzu ai in kai invoice ko 300 za su baka to in kai kuma zai koma 500 wato income ɗinka ya karu kenan misali mun da under order za ga cewa mai order ko app ɗaya ba shi yasa to yanzu bari mu duba withdrawal ɗin da muka yi ya shigo ne ko bai shigo ba bara mu je bankin mu wato ainihi kuda bank sai mu duba okay kamar yadda kuke gani gashi nan 2300 ba sa charging ko biyar kudin mu yanda muka cire normally gashi nan ya shigo okay to anan za mu kawo muku ƙarshen bidiyon nan thank you for watching